Alhamdulillah, wannan daga ganin su yan gari ne. Ƙwarai. Assalamu alaikum. Boska. Ake ciki. Ya kake? Ya kwana biyu. Labari. Lafiya galau. Ya ake ciki. Dan Allah mai gida, ni bako ne daga nesa nake. Na ga kuma tamu zai iya zama to daya. Ko za mu iya zama baka ne? Oke ba wani abu. Amma ka san mu in baka mu'amala da kaya, an ba za ta zo ɗaya ba. Dan sai kana dan hawa sama ka gane. To ai sinoma ni ban taba shan komai ba, amma tunda mun jame komai ma zan iya abun nan, zan iya yi. Waye wannan? Sabon memba muka yi. Mako ne. Bako ne sabon memba muka yi. Allah sa daga maka yake. Ya zo da ruwan zanzan zai samu shiga. Wai, abinci ya samu wannan kuwa wallahi. Malam, dan Allah taimaka mu yan sanda ne suka biyo mu can, ka boye ni a gidanka. La, malam daga niman taimako? Ba ya dan sandan ya yi. La, na doka farin kaya a cikin kayi.